ka minti da ya raka kayan tayo. Yalla bai gani ne tun da ka rarraba kyaututtuka ni kuma sai dan yi gajeren jawabi. Shiru, ni ne mai girman shugaban makaranta, kai kuma dan karamin lecturer ne. Ka tsaya hurumin ka gane? Ka yi rubutu da yawa, ka karanta da kanka, kuma ma da Hausa ka rubuta. Waye zai fahimce ka? A wannan zamanin ɗalibai ba su cika jin Hausa ba. To ai kenan karkara mu. Yanzu abin da za yi, ina gama jawabi na, kawai sai kai naka. To waye zai jira har zuwa lokacin? Yalla bai ina da wata shawara. Kai ke jawabinka da turanci, ni kuma sai in fassara maka zuwa harshen Hausa. Fassara zuwa Hausa. To ka tuna, idan har aka samu wata matsala, to wannan gashin da ya rage a kusura kanka. Kai, to ya fara mana. Zan fara yi. Dear students, ya ku mata da maza da duk masu fatan alheri. Yaushe ne magana da yawa haka? Yalla bai na dan maka kuskure ma ne saboda. Kaga, abinda kawai na faɗa zaka fassara min kalma da kalma. What to what translation? Kalma da kalma. That's right. Wannan haka yake. Today, a yau is our college annual day. Ya kasance namu shekara makaranta rana. You know? Ku? A'a. It's not no, it's no. Shi ba a'a bane, sani ne. It's not no, it's K-N-O-W, no. Shi bai kasance na o a'a bane, ya kasance ka na o wa sani ne. You are mistaken. Kai kasance kuskurewa. Shut up. Shiru. Not them, you. Ba su ba kai. Not me, you. Ba kai ba ni. Okay. Shikenan kyau. The whole college. Rami makaranta. It's not a hole, it's whole. Ya kasance ba rami ba ya kasance gaba daya. Mr. Kailash Chandra. Malam Kailash Chandra. Ni kenan. Ku duba yadda cikin kyautatawa shugaban makaranta yake mun magana. The whole college. Ramin makaranta. I am resigning. Kenan ni ne shugaban makaranta tun da ka ji aiki duk daga ni ne shugaban makaranta. Amma wato ka gane wannan cikin sauki ba? Wani yalla bai. Da nace zan yi marabus wai ina nufin zan yi marabus daga makarantar bane. Zan yi marabus ne daga kan wannan dandalin. To yi kenan shugaban makaranta ya marabus da duka zuciyarsa daga wannan jawabi a tafa masa. Tabi.